This is Kansas. And the nine and the woman want a constable and a man. Wato Bature ya yi wani magana a nan. This is consumers and the parity with the content. Wato Bature fa Allah ba su fasaha, ya dai gaba ɗaya a hankali. Kai, na za ka je? Zo na. Wai ni kan kana zuwa ma makarantar kuwa? Ina zuwa wallahi baba. Mene wannan ka sa a kanka? Wannan na taje kai ne baba. Ku gayun zamani ko? Shirman banza. Ku me yasa yaran yanzu ba kwa son karatu ne? Tun 1987 lokacin da muka yi karatu ba ya ba. 1987 ne ko 1978? Allah ya isa. Muka yi karatu. Ba mun shiga aji sai mu kwana muna karatu. Amma ku kun tsaya kuna wasa. Me amfani haka ne wai? Yanzu kana nufi in na bude ma display za ka iya karantawa? Ina ganin an koya mana zan iya. Kana gane? Me yasa ku yaran zamani mu fa ba mu iya mu haka ba fa? Wallahi ba mu musu. Ana koya mana amma kaɗan. Karanta min nan inji. Manage and the consuming. What? Manage kuma? Ina ka rubuta manage a nan? Shege. Me yasa yanzu kana nufin duk kuɗin karatun da nake biya ma a banza kenan? Me yasa? Ana iya ABCD baba. Ka nufi da Allah koya ma karatu, mutumin banza mutumin wofi. Ka nufi a koya ma karatu, kaji? Ka ga nan a rubuta Hibaret and the Joker. Ka san ma'anar Joker? Baba. Wani ya ce. You know meaning the Joker? To, aka ce Hibaret and the James PT Intervarial. Ko ba haka bane? Kayan mu baba ban taba jin wannan karatun ba. What? Ba ka shiga aji, yaro na. Ina shiga. To me aka rubuta anan? Wannan. Virus. Kaga dabban Allah. Na aka rubuta virus anan. Gashi nan wannan. Wannan cewa aka yi void in Z. Ka gane? Na gane. Void in Z. Na gane. To in gaskiya in dai haka za mu ci gaba da kai. Kuɗin makaranta ba ne dinga biya na lalacewa ba. Almajiranci zan kai ka. Allah bara zan kai ka. To me kayya? Ina ta asaran kuɗi na saboda Allah saboda Annabi. Baba ne kake koya mai ne? Yaron nan karatu ne gaba ɗaya ina biya mishi kuɗin makaranta, ridin ma bai iya ba. Bai iya ridin ba. Ka gaba. Hybrid Jamas and the Me kake so ka ce? Gaskiya ba baka iya ba. Ban iya ba? Ba ka iya komai ba. Fitsara za ku yi rashin kunya za. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.